ina mai ciwo na sanyi ko sai sarkin yaki honorable ne Allah kan maye sarkin yaki honorable ne Allah abubuwa ya huta lahiya lo wallahi ya kasa lahiya lo wallahi ya batun shirye-shirye mu na gobe wallahi ran kai muna nan muna ta yi ka dai san gobe akwai ka kira mawaƙin nan dai ko wallahi ran kai ina kira mawaƙin nan wai an kira shi daga sama he bayan muna waka daga sama ya bar muna waka in wai to mina na wata dama kira wani mana gaskiya na su saman da sun ka kira shi sun ka ce bar mana waka mina na sun kai mai wallahi raka isha na almai ba ya zauna tare da su ba ya zauna tare da su to mina na sun kai mai gaskiya na hola wada min san da sun ka canza mai riga wallahi raka isha na almai to mina na matsalar ka a samu wani mana gaskiya na ana hana muna abin da mun kawo da kai abin da naka so gare ka tabbatun wannan magana gaskiya na hola an kira shi da sama Allah ya sa a kira shi sama'un ma gaskiya na hola ni matsalar ka annabi Isa ya ta can sama'un ko bai tai ba ya ta yana to bora muna wani abu ta da hankali kira mana wani mawaki gaskiya ga sunan Bridget har mu waɗanda suka yi shi ni abin da naka so gare ka ina jin ka ni bakin ciki na guda kyautar da ni ba ta mashi gaskiya na fara rabu saboda ita ta na sai dan fara walwale kuma ran kai tun sadda yake duniya ba ta ba ko keke ba sai ga ya hodi ya hodi wanda ko inda ko sama nan da sun kace kai ya koma yi min waka ina tabbata ma ka ja inda su yi mai wani abin kirki bai hodi ranar da wani baya mashin yace ba ta mai kyauta ko keke ba gaskiya na gaskiya na to mina na mai matsala tuna duniya ta san mu mai da ka bayan mashi din nan dariya shi kai baki ni haga kunnuwa ran kai da ni na gani ai wallahi ran kai yanzu ni abin da naka so gare ka kuma ran kai ka tsaya ka ji radda an ka bayan mashi din nan ya murmure ya canza takalmi ya yi sabbin tuwahi lahiya Allah radda yake yana biya wasu da alhamdulillah ko hakan ga na tsaya ni na gode ma Allah gaskiya na ko hakan ga ci gaban da na kawo ma yankin Gondo Alaure Jega a matsayin dan takara ai na gode ma Allah tunan ta sanadiya ta na sa wani dan mulmuli gaskiya na kahin sama a kira a ce ya bari gaskiya na yanzu abin da naka so in hada ma ka jiya ina jin ka falarabu shi na wala ina dan jin nan dina na ciwo dan kai da wai miya na haka tunanin wai kalamu dan Kano mana ni na da dan Kano mana walla kadamu gaskiya falarabu ka saboda in ba dan Kano mana kadamu na ba ina bashi wannan mashin ko ni da asirki ni na ma yamin mato wai haduwa ta da shi wannan kadama waka babu ran kai da di Allah dai ya ci sai yanzu ya za a samu magani gaskiya ran kai magani sai da ta mai kyakya busha da ta mai kyakya gaskiya magani ne da kaya da yayana wai dama yana bada maganin gargajiya magani yanzu haka yana da kulli guda honorable cikin aljihuna in dai magani haka bida ka san hatsa ya kaja wasu na cewa wai ba su shan magani yana sa zawo gaskiya sun hison a ba su magani wanda bai sa zawo ni kuma ban yarda da wannan magani ba na yi son mai sa zawo ba magani ba ba wanki ciki abin da ni sani magani da ka sa zawo shi zai tusuwa ma duk wata cuta gaskiya na amma maganin da zaka sha ya kwanta ma da cutar ka ai ba cutar da kai ma na kamar ka sa ka ɗauko ruwa na hawa ka sa musu alert waɗanda da gubba ka kwanta za su yi gaskiya to miya wani wannan babu tunda in baka da halin ka garere kamar kana shan hura babu bai yana sa zawo da kaya da yana ranka hidade in yanzu ka sha shi kana ban da miya ka sha ne da kunu to ai kamar ma ka iske ne ma ina shan kunu ai ko gaskiya na honorable gaskiya na ni yanzu abin da za a na ta can ka ɗauko yan buta da Allah bakin ka ce gida ka ce ana ce a baka buta gaskiya na honorable yanzu ina tiya da sauri ya Allah yanzu ana kama ita honorable magani in kana sha ne baka ajin ga miya ka ce mai assalamu alaikum honorable ga buta yawa dan shi wanga maganin honorable da kaya da yana ni ashe duran kai da na gwada na testa na jaraba na ga unhwani ne sosai gaskiya na kake dan mai ina jin ka honorable abinda nika so gare ka gaskiya na a samu min wani shahararren mawaki za a zakulo su suna nan da suka zo sun kaji ka ba da mashi din gaskiya na honorable ka fara jiko na ba inda mu magana maganin ga kaya da yana mai ciwon dan Kano matoyin mazo ka sha honorable fa ana ci ana ta da cuta dan ya tabbatar da ne kyakya yana da magani sahihi dan mai honorable wayo bismillahir rahmanir rahim ya kaji maganin da ta mai kyakya ai da ta mai kyakya ya kyakya bana wallahi maganin ga akwai na ya honorable ko ni da na sha magani na jin ni kamar na dawo yaro da ni service kai ni ina magana zawa ashe zawo ya kai wallahi mai kyakya aiki ne kenan magani inda wata kayan rama tana da na hesuwa aikin take nan wa tana nan cikin kunkuru ta yi ganwo wallahi ran kai dai in Allah so da ka walwale zaka je ka koma lahiya law daren da kyau zaka ji ran kai dai ka taba haskari to in maganin da ta mai kyakya take ka sai ka bi do haskari ba kai ba
sai ka dawo yanzu aiki kenan sai ka tudda komi honorable sai ya yaba ne sai ka ji ya min kyauta mai tsoka akan maganin ganin da bashi idan da kai ne ya magungunan suna da kyawo in go ka sha kowa ya fito ya sha honorable mai Allah ya kaji maganin honorable faduha ya karyo ma dole maganin da ta mai kyaki a wargi in dai kana son ka ci da cuta ka tushe ta sai ka sha maganin da ta mai kyakya na gwando baban su Aisha kowa ya fito ya sha ga magungunan nan a leda ku zuba ku sha